tabbatar na cika buri. Daɗin furci kalmar so ta fi tasiri. Komai kisa ni na yi zane ba wani yin kari. Saman ka ne dace na zarce a yi min gori. Ko da fushi ko nake idan na tuno ki zan ji sururi. Na baka duka ragama ka ja ni ka kai ni ba zan guje ba. Rayuwar masoya daɗi in har suka yi dace. Ai ku min yi dacen so domin a yau min yi zarce. Wanda yake tsaye na tabbatar ai ya fi na kwance. Zan ɓoye ka dan yan mata kar da si min na kwace. Ki kwantar da hankali da ke dai na amince. Na yau alkawarin da'iman ba zan ya da kai ba. Mixed Golden Goose.